Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Niger labari TV. Ka sako ga bakin mai girma Ibrahim Chairman. An bude wannan channel ne a duk inda ƴan uwa suke ƴan Niger a wajen Nigeria da kuma a cikin Nigeria da kudancin Nigeria da kuma arewacin Nigeria da kuma waɗanda suke Kamaru da Chadi da duk sauraron ƙasashen Afrika. Ku dinga bibiyan wannan TV Niger Labari TV. Za ku dinga samu abubuwan da suke faruwa da ƴan uwanku a cikin kudancin Nigeria. Ko da yaushe ku kasance mai bibiyan wannan Niger Labari TV. Idan kuka shiga ku dinga danna alamar ƙararrawa, ku dinga subscribing, ku taɓa alamar liking domin idan mun ɗaura sabbin labarai ku dinga samu. Alkhairin Allah ya kai muku a duk inda kuke. Assalamu alaikum.